Bai ka da babbar waya ina gaya ma a turo waya ya shafa kake wannan ai lokaci ne kai madaran za ka yi in da zuwa ne abin da yake ja daga mota su ni rana ma ne ya ishe ne ta na kana su zuwa to haka ne ka mutum ina hago tarinya ka yarinya ba zai yarinya ta yi siya ko kana sun gane ba kai ba ai dole ne da Allah zai ka ara mu kan dan ka nan ba to ai ba mu 30 nan ba ne dan ya baka mana kai a gode ku kai zo da Allah ni dan zo lallai ma wannan ayo sun taho mun